Kyautar motoci da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya baiwa 'yan Nijar ta harzuka mutanen Najeriya matuƙa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kamar dai kullum idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kyautar motoci da Janar Muhammadu Buhari ya baiwa mutanen Nijar ta harzuka 'yan Najeriya har abin ya haifar da cece-kuce. Shugaban ƙasar Nijar Bazoum ya gana da Janar Muhammadu Buhari fiye da sau ɗaya tun bayan da ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2021. Ƙasashe biyu da kuma Kamaru da Chadi sun haɗa iyaka tsakaninsu mai girma sosai, kuma dukkansu na fuskantar har-haren ƙungiyar Boko Haram da sauran masu ikirarin jihadi. A cewar ministar, an ɗauki lokaci Najeriya tana tallafa makwabtanta, musamman mafiya kusanci da nufin ƙarfafa su domin su kare ƙasashensu ta ɓangaren da ka iya shafar mu. An bayyana wa mutane cewa wannan ba shi ne karan farko da Najeriya ta taimaka wa Nijar ba ko Kamaru da Chadi. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku tara da mu a gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta dai ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku danna liking da comment domin jin ra'ayinku akan wannan shiri. Mun gode.